abinda ake so a ga gazawa mutum a yi dariya yawa ga ya gaza a kyalkyale da dariya ya kasa kaga kayan da aka kai ana zuwa ma suke ballewa da kansu sun mutu waɗannan ba su fi 150,000 ba irin waɗannan society lalacewa da aka kai malam umar ta kai haka wanda da abu ne da kowa zai ji cewa aure in ya tashi a unguwa ko a layi kamar ya shafi ko ina ne a gaza take a rufe ina ne za a ga gaza a toshe har ma kiransa za a ce wani shiri kai me kake da shi in ka samu su ce to za mu ranta a yi a hankali a san yadda za a yi wasu kuma su ce gashi wannan gudunmawa wannan kuma ranci wannan kuma bashi ba ma sai ka je kayan murya ƙasa ka tambaya ba za a fahimci hali ne a zo a wannan ai a ka'idar zaman mu na da kowa ai za ka yi retin kowa ne kowa in kaga gidan shi kaga inda yake fitowa ka san sana'a shi ka san me zai iya ka san abin da ba zai iya ba tabbas in ka duba tsadar rayuwa ka duba nauyin da yake wuyansa ka san abin da in ya zo masa yana buƙa ba sai ya faɗa ba amma yanzu mun tashi daga wannan tarbiyyar ba mu community conscious ya fita daga jikinmu gaba ɗaya. Haske mai ne ga gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.